faɗa da ƙarfin gwiwa ta tun da babu kokwanto. Dukkan abin da Allah ke so nan gun ya samu daidaito. Birnin cikar dukan tasiri girman ilahu nan ya fito. Karshen cikar kamalar saci ba sai kawai makwanci ba. Ban taɓa ganin garin da yake kamshi sai ka ce turare ba. Ban taɓa ganin garin da yake haske sai ka ce na rana ba. Ban taɓa ganin garin da yake sheki ban tuno kwatance ba. Sai dai garin masoyin Allah ban fara furta komai ba. Nan ne garin masoyin nan mai jin tausayin dukan bayi. Nan ne garin masoyin nan mai yin lamuni ilahi. Nan ne garin masoyin nan mai shafe siya ya dau nauyi. Wannan duku a ranar mahashar ba mai kula mu ba shi ba. Shi ne yake wa kowa gata khairul anami maulana. Mai agaji da daidaitawa kafin sufa ta dau suna. Sirrin akwai da samun dace nuril yaqini gata na. Tun kan uwa ta ɗauki cikin ɗaya ba shi bai rage mai ba. Wannan farin masoyi shine mai yi wa kaunar rashi. Mai tsara ayyuka ga halitta mai maganin abin haushi. Kai ɗan uwa ta kai ta bayanin ba mai gidanmu bayan shi. Wallahi duk abin da ka samu shine ya baka ba su ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isar sa duk darajar sa ba zai kai wani na komai ba. Allah ya bashi shi ko ya bamu in ya kira shi sai ya kira mu. In ya faɗe shi sai ya faɗe mu. In ya ɗaga shi sai ya ɗago mu. In ya kula shi sai ya kulo mu. Allah ya kai shi take ya kai mu. Allah ya ja shi ko ya ja mu. In ya rike shi sai ya riko mu. Yayi marta goma shi ya kira mu. Ranar alastu ya fanshe mu. Nan duniya ya jajjawo mu. Burin salamuninsa ya bamu. Mai jinkiri ya je ya jira mu. Ya ɗauke kai ga sabawar mu. Ya wanke mu tasiyar rarrashe mu. Ya san dukan irin manufar mu. Duk al'alar mu ya ɗauke mu. Duk damuwar mu ya karɓe mu. Ya nan naɗe siya daga kanmu. Ya buɗe arziki a cikin mu. Kafin mu zo gurin ya kai mu. In mun gaza ya ɗaɗɗauke mu. Ran mutuwa ya zo bisa kanmu. Shi zai hana a fuske mu. Shiga kabarin mu har ya riga mu. Nan zai hana a matume mu. Mu je lahira mu gan shi gaban mu. Shi zai tsaya ya jara gamar mu. Komai mu kai a gafarce mu. Ba bincike idan ya riko mu. Wannan ake kira da imamu. Mai armashi uban kasaita nan ne gidansa ba can ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isar sa duk darajar sa ba zai kai wani na komai ba. Duk inda yake nan Allah yake ba zan suturta komai ba. Ayar tana cikin Qur'ani ba ni na bata suna ba. Laifin da zan guda ɗaya ne tak in ban faɗi da ƙarfi ba. Sababin da zuni zai fanshe ni gun malamai mu je duba. Sai na faɗe shi ko ba hujja girman sa ne gabana ni. In ba gida ina kaga kofa ba na zama a kaulani. Tsarin Madina ya burge ni da kyau nan ake kira birni. Wallahi ko ina ƙauye ne dan bai rabin nan ba. Birnin Madina ya bambanta da duk inda bai zamo shi ba. Nan ne kadai akwai aljanna fili ba a buya ba. Ba ni na ce ba in ji ma'aiki na ganta ba kwatance ba. Na ma shige ta har na yi sallah ba zan tuno iyaka ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isar sa duk darajar sa ba zai kai wani na komai ba. Birnin Madina ya wuce Makka wane Kudus gurin tsarki. Ba a batun isar al'arshi in an ka zo ga shabbaki. Kololuwar matakin ƙarshe ɗakin Umaira ne sarki. Ga shugaban kurare karkaf ba zan cire guda ɗaya ba.
maraita ta. Duk wanda yayi wa Allah bauta to nan gurin ya ɓoye ta. Wallahi za a tashi kiyama nan za a fara taso ta. Dan dole sai gwanin ya tashi sannan a tashi ba wai ba. Gagara misali manzan Allah mai dausayin kamaloli. Ko ka bi gurin Allah daga nan za a baka mai hali. Ga kasimun kasimul khairi kofar ta goma shingili. Ainul yaqini kenan malam ba a ce ka kama kowa ba. Birnin Madina ya sha aiki ya tsaru ba kalilan ba. Nan ne ake faɗin wai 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 ba sai da kama baki ba. Kai wani abun kamar a kiyama kyawunsa ba a hoto ba. Duk arzikin ma'aikin Allah ne ba a haɗa da komai ba. Harshen madaukakin birni komai isar sa da darajarsa ba zai kai wani na komai ba. Kwara muka bare a ji ciwo hanyar Madina laf laf laf. Very killing da shining city komai ka ganshi tsaf tsaf tsaf. Malam Madina all in wanda sannan ana ta gaf gaf gaf. Da an ganka an ga bakon annabi ba za ka koka komai ba. Sannan Madina ba a yunwa balle kishi abin haushi. Burjika abinci nau'i nau'i wane mutum ya irgo shi. Komai kala kala ai taimaka kan zuciya ta nemo shi. Sai an kura ka duka haɗamar nan za ka bar shi sai duba. Mutanen Madina masu karamcin ƙarshe akwai halin girma. Si maka su baka si ma tsari komai yawan abin nema. Kafin ka ce aban an baka an tambaye ka saura ma. Mai ya rage kake da bukata ai maka ka kama na tuba. Nan ne kadai ake kura bako duk al'adarsa ko nauyi. Ga tausayi da sassauci kuma ga tausasawa bibayi. Ga kau da kai da kara malam komai cikin ruwan sanyi. Mai baka shi yake na gode ba zai bari ka ce in ba. Mazauna Madina na gode ba zan mance me kuke min ba. Fararen ku har bakaken fata ban san gudanarwa ba. In na tuno da baba Madina ba zan korafin masauki ba. Zai baka har yayi ma canji sannan sa ba kalilan ba. In ya taho ku buɗe iziya ga malamin mutum sufi. Wallahi sayyidi Usman halayen kana da ɗan ƙarfi. Dukkan ku in nace san barka na bar kafa cikin hufi. Ya ƴan uwa mazan ku da mata ban mance ku guda ɗaya ba. Ƙarshen madaukakin birni komai isar sa daga darajarsa ba zai kai wani da komai ba. Mai ambatan ma'aikin Allah Hafiz ba zai tsaya nan ba. Sai ya yi sallama da salati gummai mutunta bai tuba. Ya Rabbana ka ƙara aminci ba mai yawan iyaka ba. Allah ka ƙara duk fakalai ne mai gurgudu farin duba. Sai gaisuwa ta ƙara kusanci ‘yan ambato masoyana. An san ku ne da manzan Allah kullum da shi kuke kwana. Tarbunku ya ishe su bayani in kun fahimci zance na.